Turƙa shi, an samo wata mai kama da Tema Makamashi a TikTok. Wallahi Ganduje sai na mayar da kai talo-talo, cewar wani malami. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an samu wata mai kama da Tema Makamashi a TikTok. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta inda an shi ne ke trending na wata baiwar Allah da ta fito fa tana acting irin na Tema Makamashi komai da komai. Inda har wannan ɗan abu na fuskar Tema Makamashi wannan bakin dai shi ma yana a sanya a fuskar ta. Inda fa ta ɗora wannan sarƙa wadda Tema Makamashi take sawa idan za ta yi bidiyo. Sannan kuma baiwar Allah nan ta yi magana yadda ka san dai Tema Makamashi ce take magana. Baiwar Allah nan dai ta ƙara da cewa fa ita ce sarauniyar Kannywood gaba ɗaya, kamar da yadda Tema Makamashi ta faɗa a baya. Inda dai wannan magana da ta yi dai wasu mutanen suke ɗaukawa fa wannan baiwar Allah ta fito ne domin ta yi trending ko kuma dai domin ta samu followers a TikTok. Masu sauraron mu ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, bayan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mutanen TikTok, ni ce takun nan dai Tema Makamashi, sarauniyar mahaukatan Kano gaba daya. Sannan kuma ni ce shugaban matan Kannywood gaba ɗayansu, duk wacce ba ta da hankali ni ce shugabanta. A shekaran jiya na yi bidiyo amma ban kira suna ba, wanda na ce malamanmu na Hizba, ya naga wayata tana duhu malamanmu na Hizba, ko dai customizing ce, malamanmu na Hizba da malamanmu na musulunci ko ba su farga da bidiyo ba, na san dai bai zama lalle su gane da wa nake ba. Sadiya Haruna da ke nake, ban yadda ba masana'antar mu ba ta lamunci runguma ba a cikin Kano. Ba mu lamunta ba kuma za mu yadda ba. Wannan raini ne da wulakanci da raina aure da raina musulunci. Ki mana rungume dole ne za mu sa Hizba ta kamo ki a sabon gidanki da kike takama da shi, a ɗauko ki a kawo ki a zo a gurfanar da ke a gabana, ni shugaban mahaukatan Kannywood gaba ɗaya. Don haka ki saurari kira da ke nake. Sadiya da na yi bidiyo ban kira suna ba, na ga babu fa'ida. Sadiya Haruna da ke nake, rungume ba za mu lamunce shi ba saboda muna da 'ya'ya. Akwai 'ya'yanmu a cikin wannan kafa mai albarka ta TikTok. Don haka ba za mu yadda ba za mu lamunta ba. Dole ne mu gurfanar da ke domin ki zo ki karɓi hukuncinki a hannun musulman Kano. Sadiya Haruna, duk ɓoye-ɓoyenki, duk inda kike shiga kike fita mun sani, muna da CID da duk inda zaki je ba yanzu kin koma sa liƙab ba, to zaki tuɓa liƙabi, domin sai mun kafa miki dokar sa liƙab a Kano. In ba haka ba ki koma Maiduguri da zama, shagonki a fadde shi a maida shi Maiduguri. Ba za mu yadda da rungume ba da 'ya'yanmu. Ni ce takun dai Tema Makamashi, sarauniyar mahaukatan Kano kuma shugaban mahaukatan Kannywood gaba ɗaya. Don haka wannan ina magana da kakkausan murya a matsayina na sarauniya. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Kai kuma Hassan Mekong, duk habaice-habaicen da kake yi a kaina na sani. Dogon bidiyo zan yi na mutum biyu, ba Sadiya ce take ziga shi ba? Sadiya ce take ɗaure masa gindi, shi yasa da nasa aka kama shi, ta shiga ta fita, ta ƙi bacci sai da ya fita daga hannu 'yan sanda. Suka sa na zo na ƙaryata kaina a gurin 'yan Nijar.
to Hassan Makeup wannan karan hammuraɗi zan biyo ka ai maka ɗauka amarya kamar yadda ita ma Sadiya ta taɓa rashin kunya ta je ta ɗauko Alfa har Kaduna, to ni ma zan zo har Nijar. Mun gama yanzu da hukumar Nijar sun riga sun amince sun ba mu kai, za mu zo mu ɗauke ka, kai ma ka shirya da kai da Sadiya Haruna sai mun gurfanar da ku a gaban kuliya. Wassalamu alaikum ake cewa ko ni raina ne ma ya ɓaci har na rasa ma abin da zan ce. Wassalamu alaikum. Ni ce takun nan dai Tema Makamashi sarauniyar kwalliyar mahaukatan Kano, kar ku manta da ni. Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine fa wani malami ya ce wallahi sai ya mayar da Ganduje talo-talo bayan ɓullar faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta inda an shine ke tattalin da na wani malami ɗan jihar Borno inda fa fito fa yake magana akan cewar fa in ba a wasa ba fa wallahi tallahi zai iya mayar da Ganduje talo-talo, domin kuwa fa dama ya ce zai iya mayar da Ganduje talo-talo ko kuma dai ya masa wani abu. To fa shine fa dalilin da ya sa mutane da yawa suka dakatar da shi domin kai ya mayar da shi talo-talo amma dai ya masa wani abu. To shine fa dalilin da ya sa ya ajiye mukaminsa na shugaban jam'iyyar APC, sannan ya kara da cewa fa ba shi kadai Ganduje fa zai iya mayarwa talo-talo ba, har da Barau Jibrin Maliya shi kuma zai iya mayar da shi ma raƙumi, cewar wannan bawan Allah. Masu sauraron mu ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alama ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Mutanen Najeriya gaba daya, masoyin Kashim da makiyin Kashim gaba daya, ina muku sallama. Dama na alkawari cewa sai na mayar da Ganduje tolo-tolo akan ya taba mun Kashim Shetima don uwa mu yayan mu ya taba mana. To yi malamai yana suka kirari suka ce kar in mayar da mutum dabba, tunda Allah ya ce wala da kar karramna bani adama, tunda Allah ya karramta bani adama ka sa a kore shi aiki ko ya riza. na ce na ba su awa biyu, a ciki awa biyu wannan in wani abu bai faru ba to wallahi sai na mayar da shi tolo-tolo. Shine alhamdulillah Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu ya yi rizan, kuma wannan rizayin nashi ba wanda nan gaba zai zama wani abu ba, nan gaba sai dai dauka kwano ya fita ya yi bara. Shi dai na biyu Barau Jibrin mai gidanka Ganduje, kaga abin da ya same shi. Da na dauka kai mutumin kirki ne, ina so ka zama sai president, ashe kai munafiki ne, kana bi Kashim Shetima, kana zuwa janaiza Borno mun ka mutumin kirki ne, kana bi gindisa kuskusu, ashe kai munafiki ne. Ashe kai munafiki ne, tabbata kai ne ya rage. Dama niya na in da kai rakumi an hana ni, to kai ma za a yi abunda wallahi yan Kano dama ba su cire ka kamar a Kano ba za ka zama. Kana da rai amma kamar mutum bai da rai, ba wanda ya san ka za ka zama, har wallahi zan mayar da kai haka. Kai ma kai hankali, ka ga sakamakon da Ganduje ya same shi. Dama na fara da Ganduje ne, alhamdulillahi a cikin sati biyu ma bai kai ba Allah ya bani nasara kan Ganduje. Zan jira ka kuma ina ji report gaba ɗaya. Akwai yara na Abuja, duk abun da yake tafiya suna mun abun da Kashim ya taba shi za su gaya mun, abu mara dadi ne Kashim ya same shi kafin Kashim ya gaya mun ma suna gaya mun. A sanin na kuma ina da yaran daki suna gaya mu, wallahi wani abu in ya faru a sanadiyanka da Kashim Shetima to sai baba ya gani, wallahi sai baba ya gani. Mu ba da karfi muke ba da hukuma muna aiki ba da karfin soja ba da karfi gashi dari ba daya. Kuludu Wllh wudu Rahman, ba zan ji tsoron kakan Kashim Shetima ba, kuma Allah ya ce fala takhshawhum wakhshawni. Kai kaji wallahi na rantsa da Qur'anin da ke kaina wannan ba, baka isa ka zafa Kashim Shetima kai bigin din shi, ka ci abuci shi, ka shiga gidi ka zauna to shi, ka bi shi, ka so mai duguri, ka yaudare mu, ka zo ka ci amana shi. Duk ina da duk labarin ku, kar ka gani haka, ban taba zuwa ko da maturu ba, amma labarin ku duk ina ji. Na jatu mai hankali shine dama tun farko ya fita ya kashi shi mace ce to shi ma. To masu sauraron mu a nan muka karkare labarin,
amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanin su. Kun ji cewa an samu wata mai kama da Tema Makamashi a TikTok bayan bullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta inda muka hango wata baiwar Allah mai kama da Tema Makamashi komai da komai a fuska da kuma dai abubuwan da Tema Makamashi take yi a TikTok. To fa ita ma wannan baiwar Allah ta fito domin kuwa ta bayyana ita ma basirarta akan Tema Makamashi, inda fa ta fito take nuna abubuwan da Tema Makamashi take yi, inda dai a ciki har mutane dai suke magana akan cewar fa wannan yarinya dai kawai ta fito ne domin ta nemi trending ko kuma dai ta samu ɗaukaka a TikTok. Da fari dai baiwar Allah nan ta fara da cewa fa ita ce shugabar mata na Kano gaba ɗaya, inda kuma kowa ya sani dai Tema Makamashi a kwanakin baya ita ma ta faɗi wannan abu. To akan hakan ne dai mutane da yawa dai suka fito suke alawade da wannan baiwar Allah, domin koma in abin kwaikwayon ne in ji mutane ai bai kamata ta kwaikwayi Tema Makamashi ba, ga manya-manyan celebrities din nan ai bai kamata ma ta zo wajen Tema Makamashi ma ta ce za ta kwaikwaye ta ba. Sannan kun ji cewa wani malami fa ya ce zai mayar da Ganduje Talo bayan bullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta inda an shirya ke trending na wani malami ɗan jihar Borno, inda fa ya fito yake magana akan cewar fa da ba dan an mai magana ba da tuni ya mayar da Ganduje Talo domin kuwa fa abin da Ganduje yake yi wa kashin Shatima fa ya fara yin yawa, cewar wannan malami. Sannan malamin na ya kara da cewa fa ba kaɗai Ganduje zai mayar Talo ba har da Barau Jibrin Maliya, shi Barau Jibrin Maliya ma zai mayar da shi raƙumi, cewar wannan malami. Masu sauraron mu kar dai ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.